To a labaran nishaɗin namu na yau, jarumin ƙasar India Puneeth Rajkumar ya riga mu gidan gaskiya. Fitaccen jarumi kuma mawaƙin barkwanci na fina-finan Bollywood na ƙasar India Puneeth Rajkumar ya riga mu gidan gaskiya sakamakon mummunar bugawar zuciya. Jarumin, wanda aka haife shi a birnin Chennai da ke arewacin kasar India a ranar 17 ga watan Maris ɗin 1975, ya kasance babban ɗan wasan da ya ƙware a taka rawa daban-daban, musamman a fannin barkwanci gami da waƙoƙin nishaɗi, wanda za mu iya cewa jarumin ya yi gadon jarumta ne daga marigayi mahaifinsa Rajkumar, shi ma ya kasance tsohon jarumi a masana'antar ta Bollywood, da kuma mahaifiyarsa Bhabtas Rajkumar, da ta kasance mai shiryawa kuma mai raba fina-finai a masana'antar. Puneeth Rajkumar ya kasance shine karami kuma na biyar a cikin 'yan uwansa da iyayensa suka haifa, maza 3 mata 2, da suka hada da Rachiba Rajkumar da Ratvindra Rajkumar, wanda shi ma jarumi ne kuma mai shirya fina-finai a masana'antar ta Bollywood, sai Lakshmi da Bomima, wanda dukkansu suna harkar fina-finai a masana'antar ta Bollywood. Puneeth Rajkumar ya auri matarsa Ashanri Ravan a ranar 1 ga watan Disamban 1999, wadda ita ma sananniyar mai shirya fina-finai ce a India, kuma sun haifi kyawawan 'ya'yansu guda 2 duka mata, Triti da Banditar. Kafin mutuwarsa, Puneeth Rajkumar yana zaune da iyalansa ne a 80 Crossroad da ke Maninagar a Bangaladu Karnatukar. Jarumin ya samu shaidar kyakkyawar zuciya a wajen iya mu'amala da kowa, da fatan Allah ya ba wa iyalansa haƙurin juriya. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishadi.